guys, welcome back to my class. Please subscribe to my channel and like my videos and also comment. In our last class in counting figures in Hausa, we stopped at 20 and today we are going to continue from where we stopped. 21 ashirin da ɗaya, 22 ashirin da biyu, 23 ashirin da uku, 24 ashirin da hudu, 25 ashirin da biyar, 26 ashirin da shida, 27 ashirin da bakwai, 28 ashirin da takwas, 29 ashirin da tara, 30 talatin, 21 ashirin da ɗaya, 22 ashirin da biyu, 23 ashirin da uku, 24 ashirin da hudu, 25 ashirin da biyar, 26 ashirin da shida, 27 ashirin da bakwai, 28 ashirin da takwas, 29 ashirin da tara, 30 talatin,